Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan illar barin zikiri. Barin zikirin Allah yana da illoli. Ba za ka samu surar da Allah ya kawo illa mafi girma, bayani game da illa mafi girma na barin zikirin Allah. Ba za ka samu wannan bayanin ba kamar a suratul Zukhruf. Daidai wannan gaba yana daga cikin abin da surar ta ke banta da karantarwa. Ana iya samun wasu bayanai a wasu surorin, amma babu inda bayanin ya zo da cikakkensa kamar ita wannan sura. Me Allah madaukaki ya ce? ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Allah madaukaki ya ce wa man ya'shu an dhikrir rahmani, wanda ya yi makantar da gangan, shine ya'shu, bi ma'ana ya'ma. Duk mutumin da ya yi makantar da gangan game da zikirin Allah, maimakon ma a kira shi Allah sai aka ce ar-Rahman, don bai kamata dan adam ya manta shi ba. Bai ma kamata mutum ya manta rahamar Allah ba, saboda a cikinta mutum yake ko da yaushe. Amma duk da haka za ka samu mutum ya manta Allah. Shi yasa Allah bai kawo an zikirin lahi ba, sai ya ce an zikirin rahmani, saboda abin mamaki. Bai kamata dan adam ya manta rahamar Allah ba, saboda a cikinta mutum yake babu safiya babu yammaci, a ko da yaushe. Sai Allah ya kawo sunan ar-Rahman, kuma abin da yasa aka kawo kalmar yashu, makantar da gangan ne, makanta ce ta da gangan. Wanda ya yi makantar da gangan game da zikirin Allah, sai ya ce nuqayyidu lahu shaytanan, za mu makala mar wani shaidani. Idan har mutum zai iya manta Allah, to sai Allah ya gama ka da shaidan. Aljaza'u min jinsil amal. Wanda bai kamata ka manta da shi ba, ka manta da shi, to sakayyar farko dai Allah shi ne sai haɗa mutum da shaidan. Idan aka ce nuqayyid, za mu makala maka dinnan, kaga ba abu ne wanda za ka iya rabuwa da shi ba. Dan an makala maka, dan haka ya zama jaraba gare ka. Ya zama jaraba, mutum ba zai iya rabuwa da wannan shaidanin ba. Shi sa Allah ya kawo kalmar nuqayyid, bi ma'ana nuhayyi'u lahu shaytanan. Abin da yasa Allah ya ce za mu makalamar shaidan ba zai iya rabuwa da shi ba, shine yazo a ƙarshen aya ya ce fa huwa lahu qarin. Wannan shaidanin zai kasance ga wannan mutumin a makale, shine qarin. Wato yana tare da shi, karin yana lizimce, babu rabuwa. Wannan shine horo ga mutumin da ya bar zikirin Allah. Kaga kenan barin zikirin Allah yana da illa. Idan ma akwai illa mafi girma to wannan ne. Domin idan Allah ya haɗa ka da shaidan, to tafiyar ba za ta yi kyau ba. Me Allah ya ce a gaba? وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. Wa innahum la yasuddunahum, kaga ashe ba mutum ɗaya bane. Ba mutum ɗaya bane, don maganar an fara ta da mutum ɗaya, amma da aka zo wannan aya sai ta nuna mutanen da yawa. Kaga yana nuna duk mutumin da ya yi makantar da gangan game da zikirin Allah, ya yi watsi da zikirin Allah, Allah zai makalamar wani shaidani. Allah zai ba ma wani shaidani iko a kansa, nusallitu. Saboda ka ba za ka iya fi karfin wannan shaidan ba. Fa huwa lahu qarin, ya zama aboki gare shi, ba dare ba rana. Sai ce wa innahum la yasuddunahum anis sabil, waɗannan shaidanun su za su rika raba mutum daga hanyar Allah. Wa yahsabuna, amma kuma su suna tsammani annahum muhtaduna, cewa su shiryayyu ne. Kai kana nan kana tunanin kana kan shari'a, alhali tuni ka riga ka bar shari'a, mutum yana tafarkin bata. To ta bayanin Ibn Usaymin wanda ya zo a tafsirin wannan sura, tafsirin suratul Zukhruf, yana shafi na 154. Yace in ka lura da abin da Allah ya faɗa a nan,
mutumin da ya bar zikirin Allah mai Allah zai mishi, sai hada shi da shaidan. To wannan shaidanin karka dauka aljani ne. yace fa shayatin laysa isman khasan li shayatin jinni. Idan ka ji an ce za a haɗa mutum da shaidan karka ɗauka wai aljani ne, a'a, in ka dubi alkur'ani za ka ga shaidanu kashi biyu ne, haka alkur'ani ya gaya mana, shayatin insu wal jinni. Bal hattal insu ya ce lahum shayatin, mutane suna da shaidanu a cikinsu. Fallazi lazimuka wa yabqa qarinan ma'aka, yace saboda yanzu haka ka fara lissafi. A yanzu ai da ni da kai muna da abokai ko, a yanzu haka ka dubi abokinka, idan wannan abokin ba na kwarai bane, to billahi lazi abinda Allah ya faɗa a wannan ayan ne ke tabbata a kanka. Ka dubi abokinka a yanzu, ka daina tunanin wani nesa. Wannan abokin naka na kwarai ne ko shaidani ne, to za ka samu wannan shaidanin dalilin da yasa Allah ya haɗa ka da shi saboda ka bar zikirinsa a yanzu haka. Saboda haka yasa yace ya buƙa qarinan ma'aka, zaka ga kana tare da wani aboki ba dare ba rana, huwa ashaddu ta'siran min al-abiri, ya fi tasiri ma rayuwarka fiye da wanda zai so ya wuce. Saboda ai abota iri-iri ne, akwai wanda za ku haɗu a hanya a tashar mota ma ku gaisa, wani kuma za ku haɗu a mota ne kujera ta haɗa ku ta hira, ko a jirgin sama, amma da an isa inda za a je an rabu. Wanda ake magana shine abokin da ya zama ashaddu ta'siran min al-abiri. Duk cikin abokanka wani aboki ne ya fi tasiri, wanda kuna tare da shi kusan ko da yaushe? To ka dubi abin da ya haɗa ku. Idan ba Allah ba ne, to wallahi haɗuwar ku musiba ce. Yace fayan bagi alhazar min alqurana'i. Ibn Usaymin yace saboda haka mu dubi ayan nan da kyau, mu yi hattara game da abokan hulɗan mu, su ake kira qurana usuli wal bu'du anhu. Mu rika yi wa kawunan mu hisabi, da zaran kayi lissafi ka gane wannan abokin nawa gaskiya ba Allah ne ke tsakaninmu da shi ba, a mutum zai sani. To da zaran ka fahimci haɗuwarka da mutum babu alkhairi, sai ce to maza ka ɗau matakin rabuwa da shi tun da wuri, don abin da Allah ya alkawari shi ne tun da ka bar zikirinsa zai gama ka da shedanin da zai rika raba ka da Allah har ka bar duniya. Wannan shi ne koron da Allah yake wa mutane. Kuma sannan ba za a bar ka kai tunanin ma kana kan kuskure ba. Ya sabuna annahum muhtadun. Kullun tunaninka a duniya babu shirye kamar kai. Saboda kana ganin kana kan tafarkin kwarai, waɗanda kuke tare da su mutanen kwarai ne, ba za ka ma ankara ba sai mutuwa ta zo wa mutum. Me Allah ya ce? حتى إذا جاءنا قال ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. Mutum ba zai gane ba, saboda haka yasa musibar tana da girma. Ka duba da duk ilimin da ɗan adam ya ba ɗan adam, Allah ya ba ma ɗan adam, duk basira, duk dabara, amma mutum ya kasa gane yana cikin bata har sai ya mutu. Ka san horon ya isa horo. Kuma me yasa? Saboda mutum ya ba zikiri ko. Saboda ka ba zikiri, hatta idza ja'ana, sai ya iso gare mu. Dan ya iso lahira sai ya gane ai a duniya babu wanda ya cuce shi kamar abokinsa. To lokaci ne kuma zai fara cizon yatsa, ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqai. Kaiwa ne, ina ma a ce tsakanina da kai tazarar ta kai ta gabas da yamma sau biyu. Bu'dal mashriqai ne, nisar mafita rana biyu, wato kamar nisan gabas da yamma kenan. Ya ce fa bisal qarin, Allah ya ce tir da abokin hulɗa mulazim, wanda ya lizinci ɗan adam, wanda a dalilinsa mutum ya samu halaka. Saboda haka yasa abota, akwai wanda ake kulla shi akan tsoron Allah, akwai abota wanda ake kulla shi akan sabon Allah. To duk wani abotan da aka kulla shi akan sabon Allah, to wannan ƙarshen yake samarwa. Allah ka tsare mu.
me Allah ya ce musu gaba ɗaya? ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. To nan suna nadama a lahira, aboki yana nadamar don mai ma bai hankali bai tunani ba ya zauna da wannan abokin nasa, suna cikin wannan sai Allah ya ce au lan yanfa'akum al-yawma, an yau ba abin da zai amfane ku id zalamtum, tunda dukkan ku azzalumai ne, annakum fil azabi musharikuna, za ku yi tarayya cikin azabar Allah. So kaga kenan da shedanin da mutumin babu mai tsira, babu wanda yake da excuse a wurin Allah. Allah ka samu iya hattara kafin mutuwa. Akwai abubuwa kamar guda uku. Na ɗaya, dole ne mu sani Allah tabaraka wa ta'ala ya ba ma Iblis wani ikon da bai taɓa ba ma wani halitta ba. Wajibi ne musulmi ya ringa tuna wannan. Allah ya ba ma Iblis ƙudura tabbatar da ɗan adam, ƙuduran da Allah bai taɓa ba da ita ga wani ba, ya ba shi iko. Kuma wannan ba a ɓoye yake ba, Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, saboda me kasan ciwo kasan magani. Allah ya ba ma Iblis ikon batar da mutane, Allah shi ya ba shi, kuma sai ya ba mu labari, ya sa a Ƙur'ani, saboda me mu sani ya fa ba ma Iblis iko na ya batar da mu. Saboda ka kaga yana gaya mana don me hatara ko. Saboda ka in ka dubi daga cikin ayoyin da Allah ya magana akwai suratul Isra'i aya ta 64. Allah ya ce ma Iblis wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, na baka iko ka rikitar da wanda duk zaka iya ta muryarka. Saboda ka muryar Iblis tana rikitar da ɗan adam sai wanda Allah ya kare shi. Shi yasa galibi malaman tafsiri suke cewa muryar Iblis ai shine waka. Muryar Iblis shine kiɗa da waka. Da wuya kaga mutum ya tsira in ba wanda Allah ya tsira da shi ba. Shi yasa Allah ya ce man istata'ta minhu, na baka iko ka rikitar da hankalin duk wanda zaka iya rikitarwa da sautinka. Kaga ta sautin shedan Allah ya bashi iko. Kuma ya ce manista ta'ata wanda za ka iya, kaga kenan kudurarsa duk abin da bai fi ƙarfin Iblis ba, to fa wannan abin saboda haka yasa saboda girman ikon da Allah ya ba Iblis, shi yasa hatta annabawa baya rage musu, billahi lazi, har manzannin Allah baya rage musu, hatta annabi Muhammad. Da sau nawa annabi yana sallah, shaitan zai zo ya ta kokarin sai ya bata sallah. A'udhu billahi ya ki tafiya, a'udhu billahi karo uku, na hudu manzon Allah ya danko shi. Kaga kenan tunda ya yi zikirin bai gudu ba, manzon Allah sai ya sa hannu ya makure shi, kuma sai da ya ci karfinsa, sai da yawunsa yana zuba a hannun manzon Allah. Wa kaga wanda har zai iya tinkaran annabi Muhammad da nufin zai batar da shi, to kai kuma ba, wanda ana magana ma bai shake da safi irin ku. Allah ya ce wastafziz man istata'ta min bi sautika, na baka iko ka rikitar da duk wanda zaka iya da muryarka. Don haka yasa kake ganin waka tana rikitar da mutane. Za ga mutum shekararsa ta kai 100, da an sa kiɗa sai kaga ya fara dangaji. Me yasa? Saboda Allah ya ce ka rikitar, don haka waka na rikitar da hankalin mutane. Ce duk wata waka zan tuba amma banda guda ɗaya. Mai wannan ne ta Iblis mai hallaka ka. Wanda shine abin da Abdullah bin Abbas yake cewa. Abdullah bin Abbas da tabi'ai mafi yawan malaman tafsiri sun ce sautin shaidan mafi karfi shine waka. Ko kuma ba wai wakar bace. Malamai suka ce duk wanda zai kira ka zuwa ga sakon Allah, to ya shiga karkashin ikon nan na farko da Allah ya ba ma Iblis. Kaga abokinka ai yana kiran ka zuwa ga sabon Allah, saboda ka akwai wanda abokinsa abin da ya hada shi da shi kawai shine rika nemo mar karuwai. Kaga kenan muryarsa ta kiran sabo ne. Shine Abdullah bin Abbas ya ce kullu da'in ila ma'siyati Allah fa huwa min jundi Iblis. Duk wanda zai kira zuwa ga sabon Allah,
to yana cikin rundunar iblis wanda Allah ya ba su iko. Saboda ka in jaraba ta kama mutum sai kaga ya kasa barin zina. Saboda me? Allah ya riga ya mai da wannan abokin hulɗan ya zama makalalle ga mutum, ba zai iya rabuwa da shi ba. Allah ya ce wa iblis wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika, na baka damar ka kai wa mutane hari da sojojin ƙasa da na dawakai. Saboda ka shedan yana da sojojin ƙasa, yana da waɗanda suna kan dawakai. Allah ya ce na baka iko ka kai wa mutane hari. Wa sharikhum fil amwali wal auladi, na baka ikon kai tarayya da mutane ta dukiya da 'ya'yansu. Sai Allah ya ce wa idhum, kuma na baka damar ka musu alkawari. Saboda ka za ka ga dan adam ta hanyar alkawari ya hallaka ransa. Me alkawarin? Za ga mutum ya zo yana tunanin ka ya kamata ce na hawa babban mota irin wannan babban gida, kaga buri ya shigo. Shedan yake samar alkawari, to ya za a yi a samu? To ai baka da hanyar samu, bari abu ya wani a samu kuɗin, shikenan halaka ta zo. Halaka ta zo. Shi sa alkawarin shedan yana zama halaka ga dan adam, bai ma more shi ba. Sai Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, babu abin da shedan yake musu alkawari face rudu. Abinda malaman tafsiri suka tabbatar, kullu ma uti ash-shaytanu fihi, duk abin da kaga an yi wa shaitan biyayya, min mali, in ma dukiya ko ta aboki ko wata hanya, wa usiya Allahu fihi faqad sharaka fa'ila zalika fihi iblis. Duk abin da kaga akwai sabon Allah a ciki ta ayyukanka, to shaitan yana tarayya da kai. Saboda haka shaitan kamfani yake da mu, kamfani guda ne. Illa dai kawai in ka duba kaga babu shaitanci a tafiyar ku, to shaitan bai da hannu a ciki shi. Domin me? Allah ya ce sharikum fil amwal, na baka damar ka yi tarayya da su ta dukiyarsu. Don haka za ka ga mutum hanyar samun dukiyarsa din akwai haram, ya kasa bari, kuma ya sani wannan iko mai ƙarfi. Sai ya mana rahama, rahaman da ya mana na ɗaya, ya zamanto shaidan gaba ɗaya duk ikon da Allah ya bashi, sai Allah ya sa ikon bashi da ƙarfi. Wannan ya faɗa mana a suratul nisa aya ta 76, inna kaida shaytani kana da'ifa, makircin shaytan yana da rauni. Wannan taimakon Allah ne. Saboda haka duk dabarar da shaytan zai yi, wallahi makircin sa bai da ƙarfi. Allah ya riga ya rauna da shi. Saboda haka shaytan har ya gama iyakar abin da zai iya kira ka, amma ba zai iya sa hannu ya tilasta ka akan wani abu, ba zai iya ba. Wannan sai ya taimaka mana wajen hanyoyin faɗa da shaitan. Nan ma Allah bai bari ba, sai da ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani. Ya gaya mana ya ba ma Iblis iko mai ƙarfi, ya gaya mana cewa ikon da ya ba ma Iblis ɗin, duk da cewar iko ne mai ƙarfi, amma Allah ya ƙara rauninsa. Saboda ka duk ɗan adam da ya tashi faɗa da Iblis zai iya cin nasara. Shi yasa aka ce yana da rauni. To hanyoyin da Allah ya karantar da mu, hanya ta farko da za mu iya maganin shaidan shine imani da biyayya ga Allah da manzon Allah, da kuma dogaro ga Allah. Ka yi imani da Allah, saboda kafiri bai iya faɗa da shaidan. Me matakin farko na kafin ka yi nasara akan shaidan? Idan ma za ka yi faɗa da shi, matakin farko shine ka yi imani da Allah. Saboda ka mumini ne kada yake iya cin nasara akan shaidan. Na biyu fa, biyayya ga Allah. Ai abin da ya bambanta mumini da fasiki kenan. Shi fasiki ya yarda akwai Allah amma baya bin Allah. To kaga kenan yana bin shaidan. Idan kana son ka samu tsira daga tarkon shaidan, bayan imani ka zama mai biyayya ga Allah da manzon Allah. Saboda ka zo abin da Allah ya ce a yi, ka yi ƙoƙarin yi, sai dai inda karfin ka yi gaza, abin da Allah ya ce a bari, ka yi ƙoƙarin bari. Fattakullaha mastata'tum, haka Allah ya ce. Ku dinga kiyaye Allah gwargwadon iyawanku. Na ukunsu shine tawakkali ga Allah, domin duk wata dabara da kake ganin za ka iya yi tafi karfin shaidan, ba ka da ita, saboda shaidan ya fi ka dabara. Duk hikimar da kake ganin kana da ita, shaidan ya fi ka. Saboda ka mai da al'amarinka ga Allah kuro. Wanda ya yi imani da Allah, ya yi biyayya ga Allah, ya yi tawakkali ga Allah,
billahi lazim zai rabu da duniya lafiya. Ya Allah ka samu dace. Domin tun a ranar farko da Allah ya ba mu Iblis wannan damar, sai da ya ce masa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Bayina, idan an ce bayina masu bauta na, ba wai dan kayi imani shine ka zama bawan Allah ba. Ibadi yana nuna waɗanda ke mai suke bautar Allah, so kaga kenan suna biyayya ga Allah. Ba za a ce makafiri bawan Allah ba, saboda ka dole a samu imani, a samu biyayya. Kuma in ka dubi abin da ya kawo bayani a ƙarshen ayan, ya ce wa kafa bi rabbika wakila. Allah mahaliccinka ya isa a bar masa aiki, ya isa a bar mar aiki. Kaga abin da yake nema a gurinka, ka yi imani da shi kamar biyayya, ka bar mar al'amarin Iblis zai maka maganin sa. Shi ne tawakkali. Shi yasa a ƙarshen ayan ya ce wa kafa bi rabbika wakila. To abin da ake nufi, Allah zai baka tsaro ta yanda wannan Iblis din ba zai samu damar iko a kanka ba. Sannan in ka dubi suratul Nahl, sai Allah ya dunkula waɗannan sharuɗa guda uku din a wuri guda, aya ta 99. Nan ma Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu, na dai kenan, wa ala rabbihim yatawakkalun. Ka gani ko? Yace in laysa lahu sultanun, shaytan ba zai taba samun iko ba ala allazina amanu ga waɗanda suke da imani. In kaga shaytan ya samu iko a kanka, to baka da imani a lokacin. Saboda kai sa manzo Allah yake cewa masnaci ba zai yi zina ba alhali akwai imani a tare da shi, domin imanin ba zai bari yayi zina ba. Farawo ba zai sata ba alhali akwai imanin a tare da shi. Ai idan mutum yana da imani, shedan bai samu iko a kansa. Sai Allah ya ce sharadi na biyu, wa ala rabbihim yatawakkalun, waɗanda suke dogaro ga Allah mahaliccinsu. Sai ya bayyana mana su waye shedan yake samun iko a kansu. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Ikon shedan yana samuwa ne ga waɗanda suke jibintarsa. Walladhina hum bihi mushrikuna, waɗanda suke shirka da Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kaga alqur'ani ya nuna mana mu yi tawakkali ga Allah. Farko mu yi imani. Idan mun yi imani, mu bi umarnin Allah da na manzon Allah. Saura kuma fa mu bar ma Allah. Bar ma Allah aiki shine tawakkali. Baka bar ma Allah aiki shine tawakkali. Kuma da zaka dawo ga hadisan Annabi Muhammad, wallahi haka zaka taras abinda Annabi ke ta karantar da mu. Ba za mu iya cin karfin shedan ba sai ta waɗannan hanyoyi guda uku. Don haka zaka ga Annabi yana ta karantar da mu tawakkali. Don tawakkali shine mafi karfin abin da yake raba mutum da Iblis. Na ɗaya, hadisin Abu Huraira, ina so in bada misalai wanda duka waɗannan misalai mun san su. Amma mai yiwa ba mu taɓa alaƙanta su da garkuwan da Allah ya ba mu game da Iblis ba. Manzon Allah ya ce, Abu Hurairah ya ce annahu kana idza kharaja min baitihi, shi kansa annabi Muhammad idan zai bar gida, idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar gida, ga abin da yake cewa bismillah at-tukulanu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Kaga an samu tawakkali. At-tukulanu ala Allah, wanda dai hadisin yana da rauni, akwai malaman da sun nuna yana da rauni, yana ضعيف الجامع الصغير حديث 4380. akwai riwaya da ta zo tana ضعيف sunan ibn majah hadisin 780. bismillah la hawla wala quwwata illa billah at-tukulanu ala Allah. Kaga annabi ce da sunan Allah, babu dabara, babu karfi wanda ke iya amfanar bawa sai dai taimakon Allah kur. Saboda haka sai manzon Allah ya ce at-tukulanu ala Allah, dogaro na tana ga Allah. To kaga wannan ya nuna cewa domin rayuwar dan adam dama biyu ne, ko dai ka shiga ko ka fita, ko ba haka bane? To idan zaka fita, tawakkalin ka ga Allah. Dama an fi tsammanin a waje ne zaka hadu da shedan ba gidan ba. To kafin ka fita sai ka ce na bar ma Allah aikin. Dabara na san ba za ta iya ba. La haula wala quwwata illa billah, at-tukulanu ala Allah. Kaga fitanka har ka dawo kana neman garkuwan Allah. Shi yasa
Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan riwayar kenan. Akwai matar manzon Allah Ummu Salama wanda ita ma akwai hadisi da ta rawaito, hadisin ta ingantacce ne. Ta ce ma kharaja an-nabiyyu min baiti qattu, annabi bai taɓa fita daga gidana ba sam illa rafa'a tarfahu ila sama, face sai annabi ya daga ido ya kalli sam. Shi yasa ake cewa babu laifi don ka daga ido a lokacin addu'a in dai ba a sallah ba ne, sai dai ya daga hannuwa kawai. Annabi zai daga ido ya kalli sama, idan ya kalli sama sai ya ce Allahumma a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw usalla aw azlima aw uzlama aw ajhala ay yujhala alayya. Wannan riwaya guda ce, wanda wannan addu'a ce kurum. Wannan riwayar al-Imam Abu Dawud. To akwai riwaya ta al-Imam Tirmidhi. Wannan riwaya ta al-Imam Tirmidhi ita ce ta fito da abin da muke son faɗa. Ummu Salama ta ce inna nabiyya kana idza kharaja min baitihi, idan annabi ya fita daga gidanta sai ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah. To sannan sai kawo wancan addu'a na baya wanda aka kawo ta riwayar al-Imam Abu Dawud. Allahumma inna na'udhu bika, maimakon inni, inna na'udhu bika an nazilla aw nadilla aw nazlima aw nuzlama aw najhala aw yujhala alaina. Wannan riwaya tana sahihu Tirmidhi hadisi 3427. Wannan ya inganta. Abinda zamu lura, wace kalma annabi ya fara faɗa lokacin da zai bar gida? Tace zai ce bismillah tawakkaltu ala Allah. Kaga kenan babban abin da annabi yake neman tsari da zai bar gidansa shine wato tarkon shaidan. Saboda wancan magana ta Allah na laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Akwai riwaya da ta zo kuma har yanzu, hadisin wannan riwaya tana sahihun Nasa'i da riwayar al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i. Annabi yana cewa bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahumma inna na'udhu bika an nazilla aw nadilla aw naslama aw nuslama aw najhala aw yujhala alaina. Tunda yana da bambanci da wancan riwayar Imam Tirmidhi saboda babu kalmar nazilla aw nuzalla ta riwayar al-Imam Nasa'i. Hadisin yana sahihun Nasa'i, hadisin 5486. To wanda sai ya tabbatar mana annabi sallallahu alaihi wasallam ya karfafa abin da ya zo a cikin alqur'ani ta hadisin ummu salama. Sannan na uku, hadisin anas bin malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja min baitihi, idan zai fita daga gidansa, inji anas, sai manzon Allah ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Kaga wanda cikin aikinka ba, idan an ce matafiyi yana bukatan kariyar Allah, yana bukatan garkuwa na Allah game da tarkon shaidan, saboda tafiya tana da haɗurra masu ɗimbin yawa. Hadisin kuma yana sahihu targhib, hadisi na 605, kuma an samu riwayar Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cewa annabi ya ce idza kharaja ar-rajul, idan mutum zai fita daga gida min baiti, idan ya ce bismillah, qala malaku, mala'ika nan take zai ce ku fita, kai kam ka samu kariya. Da ka ce bismillah sai mala'ika ya ce kai kam ka samu kariya. Mala'ika zai faɗi wannan. Kamar misali a hadisin Anas ya zo da wannan, wanda shi ma ya inganta. Fa yuqalu lahu hasbuka, da zaran ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, za a ce an isar maka. Qad kufita wa hudita wa wuqita. Kaga abu uku kenan. Na ɗaya, za a isar maka duk tarkon shaidan. Na biyu, za a shiryar da kai har ka dawo gida. Na uku, za ka samu tsaron Allah. Wuqita, za ka samu tsaron Allah.
saboda haka idan ma mutum ya fita yana tafiya in ji annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga wani aljani wanda ya kokarin ya batar da shi, sai wani aljanin ya same shi zai ce mar kaifa laka bi rajulin qad kufiya, kai kana bata lokacinka, ya za a yi kai kokarin batar da mutumin da ya riga ya samu kariya. Kaga su ya su shedanun ma suna nasiha ga wanda ya yi zikirin Allah kafin ya bar gida. Idan ma wani aljani yana kokarin batar da mutum, to wani aljani zai zo ya ce masa ba za ka iya ba. To wannan albarkan dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala kenan. wannan kuma ya zo ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira anna ar-rajula idza kharaja min baytihi kana ma'ahu malakani. Lokacin da ka bar gida dama can akwai mala'iku guda biyu a tare da kai, a mala'iku da suke rubuta ayyuka muwakkala bihi fa idza qala saboda ka in kace bismillah, waɗannan mala'iku da suke rubuta aikin za su ce hudita, ka samu shiriyar Allah. Fa idza qala idan mutum ce la haula wala quwwata illa billah, za su ce hudita, to an tsare ka, saboda dama duk mutumin da ya yarda dabararsa ba za ta mar ba, ƙarfinsa ba zai mar ba, to Allah sai ya ɗauki nauyin shi. Idan mutum ya ce tawakkaltu ala Allah, kan sai ce ku fita nan kuma duk buƙatar ka Allah ya isar. Duk buƙatar ka Allah ya isar. Wannan riwaya tana da rauni, amma ta dace da hadisin Jabir bin Abdullah wanda shine mutum na biyar. Yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa albarkan bismillah dan ka bar ma sauran. Kaga abubuwa guda uku waɗanda su ne suka fi yawa zuwa a cikin hadisin manzon Allah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Waɗannan kalmomi guda uku su ne za ka samu su a ruwayoyin da aka samu na hadisai daga sahabban Annabi Muhammad. To bismillah din nan yana gaban kowanne. Saboda ka yadda kaga sun zo a jere. To hadisin Jabir shi zo da bayanin su, saboda bismillah kurum albarkan da Allah ya sa a cikin shi, banda Allah babu wanda ya san yawan shi. Misali Jabir ya ce idza dakhala ar-rajul baytahu, idan ka shigo gida fa zakara Allah azza wa jalla inda dukhulihi, za ka shigo kofan sai ka ce bismillah. Wa inda ta'amihi, dan ka shiga gidan sai aka kawo ma abinci da za ka ci sai ka ce bismillah. To idan shaidan ya zo yana bin titi saboda kowace rana shaidan yana bin unguwanninmu gida yana duba gidan da zai kutsa, haka manzon Allah ya tabbatar. Saboda haka idan shaidan ya zo unguwa, dama yaransa shaidanu suna bayan shi, sai ce to kun ga wannan gidan, za su ce mun gani, ce la mabita lakum wala asha'a, kar ma ku yi tsammanin za ku iya kwana a gidan nan, kar ma ku yi tsammanin za ku samu abinci a gidan nan. Saboda me? Saboda abu biyu kurum, in ji manzon Allah. Ka ce bismillahi za ka shiga, ka ce bismillahi za ka ci abinci. Wannan lokuta guda biyu. Sai annabi ya ce, wa idza dakhala, amma da mai gida zai shigo gida, falam yadhkurillaha inda dukhulihi, da zai shiga gidan bai ce bismillahi ba saboda tsabar girman kai, a gidana ne sai na yi bismillah. To, shedan yana son haka, bai ce bismillah ba, shedan zai ce to a daraktumul mabita, kun samu kwana. Wa in lam yadhkurillaha inda ta'amihi, lokacin da aka kawo mar abinci bai ce bismillah ba, shedan zai ce ma yaransa a daraktumul mabita wal asha'a, abubuwa biyu dai sun samu. Dama muna neman wurin kwana da abinci, to ga gida kuma ga abinci, ku shiga kawai. Kaga idan aka ce shedan, ka kwana da shedan a gida da shi da yaransa, ai ka abin da zai muku sai dai Allah. Wannan riwaya tana sahih Muslim, babu adabi ta'ami wa sharab, hadisi na 2018. Wato abin da ma yake gwada maka albarkan bismillah kurum shine wanda Imam Bukhari ya mana ishara da shi. Al-Imam Bukhari wato sai babin shi ne babu tasmiyati ala kulli hali. Wato wannan babu muna karantar da musulmai su rika yin bismillah a kowane hali. A tasmiya na su rika kiran sunan Allah, domin a tasmiya shine ka ce bismillah.
to shi na Imam Bukhari ya ce a kowane hali, kaga shi abin da yake cewa kar ka yadda a samu halin da ba za ka kira sunan Allah ba, sai ya ce wa indal wiqa'i, kai har lokacin jima'i kar ka yadda ka tara da iyalinka ba ka yi bismillah ba, sunan babin kenan. sai kawo hadisin 141, ya kawo hadisin a wurare daban-daban a littafin sahih Bukhari, kuma za ka gani a sahih Muslim, al-Imam Muslim ya mishi babu ma yustahabu an yaqulu inda jima', mustahabi abinda ake son ka faɗa kafin ka tara da iyali, sai kawo hadisin 1434. Wato kalmar da aka fi so ka faɗa ita ce bismillah lokacin jima'i, saboda haka yasa al-Imam Bukhari musamman yayi babi akai. To shi kuma al-Hafiz al-Aini mai sharhin sahih Bukhari, wato Umdatul Qari kenan, yana mujallar na 2 shafi na 266, yace abinda Imam Bukhari yake karantar da mu, lamma kana halul wuqu'i ab'ad halin min zikrillahi ta'ala, wani lokaci ne ya kamata a ce mutum ya fi nisantan zikirin Allah? Malaman sunna suka ce lokacin jima'i. Bai kamata mutum ya ringa azkar ba, bai kamata ba, saboda babu abin da ya nuna yin hakan ya dace da sunnar manzon Allah. Duk da babu abin da ya nuna haka, saboda me? Abu ne wanda ake son rufe asirin shi, tunda ana son rufe asirinsa, kaga ba a son sauti. Don haka yasa malamai gaba ɗaya sun ce a lokacin jima'i ba daidai bane mutum ya zama to yana zikirin Allah. Wannan duka malaman sunna sun tsawatar a kai. Wa ma'a zalika tusannu tasmiya fihi, amma duk da haka kafin a fara jima'in ya kamata a ce bismillah. Kaga idan ka ce bismillah an gama, sai kai shiru. Yace yustafadu min babil aula, idan har an yadda za ka yi bismillah kafin jima'i, annahu idza shara'a fi halatil jima' wa hiya mimma umira fihi bis-samti fa ghayruhu aula. Ai kenan a wani yanayi wanda ba na jima'i ba ya fi dacewa a ce mutum yana zikirin Allah. Wannan dalilin yasa al-Imam Bukhari ya ce a kira sunan Allah a kowane hali, sai ya ce hatta lokacin jima'i a kira sunan Allah saboda yana da albarka. Saboda abinda Annabi Muhammad ya faɗa, manzon Allah ya ce idan har ka ce bismillah kai addu'ar da ya karantar, to ko da Allah zai ba ku haihuwa. Dan kalmar da manzon Allah ya faɗa, law anna ahadakum idza ata ahlahu, da dai a ce ɗayan ku lokacin da zai tara da matarsa sai ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytana, ya Allah ka nisantar da shaytan gare mu, wa jannibi shaytana mimma razaqtana, ko wa jannibi shaytana ma razaqtana, ka nisantar da shaytan daga abin da ka azurta mu. Sai manzon Allah ya ce fa qaddara bainakuma waladun, idan Allah ya kaddara aka samu haihuwa a tsakaninsu, lam yadurruhu shaytanun abadan. Manzon Allah ya ce har abada shaidan ba zai cutar da wannan yaron ba. Abinda ake nufi da ba zai cutar da shi ba, ba zai iya hallaka shi ba, amma zai iya samun tarko na shaidan yana fadawa, tunda ba annabin Allah bane. Amma abinda annabi yake tabbatarwa, shaidan ba zai ci galaba akan wannan yaron ba. Me albarkan da aka samu? Saboda bismillah da addu'ar manzon Allah. Sai abu na 4 daga cikin hanyoyin da Allah tabaraka wa ta'ala ya karantar da mu idan muna son mu samu garkuwa game da shaidan, shine mulazamatul azkari, mu lizimci zikiri kowane iri. Karka ɗauka wai sai bismillah, a'ala, kowane irin zikiri ka lizimce shi. To wannan shine mafi ƙarfin makami, wanda shine mafi ƙarfin makami, saboda bayan ka yi imani da Allah, sai ka yi biyayya ga Allah, ka yi tawakkali ga Allah, to babu abin da ke tabbatar da gaskiyan waɗancan sai yawaita zikirin Allahnka. Idan kana yawan zikirin Allah, to waɗancan sun inganta. Idan ba ka yawan zikirin Allah, to waɗancan ba su inganta ba. To wannan shine abin da wannan ayar take karantar da mu. Wa man ya'shu an zikirin rahmani, kaga ba wai nau'in zikiri guda bane, zikirin Allah gaba ɗaya. Duk mutumin da ya makanta baya zikirin Allah, nuqayyid lahu shaytana, to za mu makalamar wani shaydani. Akwai hadisin al-Haris al-Ash'ari
wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake fassara mana. Inna nabiyallahi qala, annabi Muhammad yace al-abdu la yuhrizu nafsahu min ash-shaytan, shi bawa baya iya tsare kansa game da shaiɗan. Manzon Allah ya ce illa bi zikrillahi, sai fa in ya rike zikirin Allah. So kaga kenan da tawakkalinka da sauransu duka sun ta'allaka da kai kanka yawan zikirin da kake ma Allah. Wannan hadisin yana sahihu Tirmidhi, hadisi na 2863. Kuma babu shakka hujjojin wannan magana tana da yawan gaske. Hujjojin suna da yawa cewa zikirin Allah shine kaɗai garkuwan ɗan adam game da shaiɗan. Zikirin Allah. Ka daina ma tunanin za ka iya samun tsaro, za ka iya samun kariya game da aljani fiye da riko da zikirin Allah. Ba za ka taɓa samu ba. Don haka Ibn al-Qayyim Jawziyya a littafin Madarijus Salikin yana juz'i na 2 shafin 424 yace ai abin da yasa kenan aksarun nasi alladhina tamassuhum ash-shayatin, in ka dubi duniya mafi yawan mutanen da aljanu ke bugewa, kaji an ce maka aljani ya shafuwa ne, hum ahlul ghafla. Ibn al-Qayyim Jawziyya ya ce gafalallu ne. Akasari bai ce duka ba, ba a ce duka ba, saboda akwai bayan Allah da Allah yake musu jarabawa. Bar misali annabi Ayyub, wanda ke cewa shaidan ya taba shi da cuta, kaga annabin Allah ne. Amma saboda shaidan ya taba shi da cuta ba za a ce ai saboda sakacinsa ba ne. Ibn al-Qayyim Jawziyya ya ce mafi yawa akasari idan ka ji an ce shaidan ko aljani ya buge wani ko ya shiga jikin wani, to ka tabbata ahlul ghafla gafalallu ne, alladhina lam yatahassanu bil awrad wal azkar, waɗanda ba sa tsare jikunansu da wurdi da kuma zikirin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan an ce wurdi shine zikirin da ake yin sa ko da yaushe, wato zikirin da zaka rika yin sa duk safiya, da zikirin da zaka rika yin sa duk yamma, da zikirin da zaka rika yin sa duk kwanciya. Wannan su ake kira al-awrad. Bai kamata musulmi ya basu ba. Ba ka da wata garkuwan da ta wuce wannan a rayuwarka. Shi yasa yace lam yatahassanu, idan kana neman tsaro ne mu rayuwarka, to wallahi babu tsaron da ya wuce riko da zikirin Allah. Fa innahu, yace don kuwa la yuhrizu nafsahu min aduwwihi, musulmi ba zai iya tsare ransa daga maƙiyinsa iblis ba illa bi zikiri, sai ta zikirin Allah. Wala yadkhulu alaihi al-aduwwu illa min babil ghafla. Inda wani zai tambaye ka ya aka yi aljani ya shiga jikin wani, yace ka bada amsa lokacin da ya gafalta. Shedan yana dakon ya ga lokacin da baka damu da zikiri ba, wuf sai ya shige. Amma in kana zikiri, to kana samun garkuwa daga Allah. Fa innahu la yuhrizu nafsahu min aduwwi illa bi zikrillah ta'ala. Yace fa huwa yarsuduhu. Shi shedan ko da yaushe jiran ka yake. Saboda ka kai ne kake da aiki, shi shedan bai da aiki. Yana nan yana jira wani sakan ne za a samu kayi sakaci ba kai zikiri ba, wuf sai ya fada. Yace idza gafala wa saba alaihi waftarasa, da zaran ka gafalta sai shedan ya zabura a kanka, saboda ka sai ya fada zuciyarka sai ya rike ta. Wannan ma yana daga cikin bayanin da Bin Baz ya kawo, yana majmu'u fatawa wa maqalatihi a mujallal na 11 shafin 209. Ibn al-Qayyim yace fa kullu man a'raba min ubudiyyati Allah wa ta'atihi, ai kamar yadda Allah ya faɗa wannan ayar, man ya'ashu an zikirin rahmani, saboda ka duk wanda ya kauda kai game da bautar Allah, wa ta'atihi ya kima Allah biyayya, wa mahabbatihi ya ki nuna soyayyarsa ga Allah, buliya, to jarabawa da Allah zai mar kenan bi ubudiyyatil makhluqi, tunda ka ki bautar Allah sai ya saka koma bautar halitta. Wa mahabbatihi, tunda ka ki son Allah sai Allah ya maka azaba da son halitta. Wa khidmatihi, tunda ka ki bautar Allah sai Allah ya sa ka dinga hidima ga wani Allah. Don haka zaka ga rayuwar mutum gaba ɗaya ya koma bautar dukiya. Ya za a yi gyara ta? Babu rana ba dare, ba shi da lokaci na Allah sam. To a maimakon hidimar Allah tunda ya ƙi yi, shine sai Allah ya mai da shi hidimar dukiya kawai.
babu shakka hidimar dukiya ibada ce, amma idan an yi ta daidai kima ba ta raba mutum da Allah subhanahu wata'ala ba. To shine sai Ibn Qayyim Jawziya yake nuna mana hadarin wato kin zikirin Allah tabaraka wata'ala, domin idan ka ki zikirin Allah to abinda Allah yake maka azaba da shi kenan, tunda baka son Allah sai Allah ya haɗa ka da wata mace wanda za ka ringa son ta kai ta bautanta, ka yi mata hidiman da ba za ka yi wa matar ya ta kan ƙeƙashe. Allah ka tsare mu. Amin. Wato zuciya da kake gani tana bushewa, ba ko da yaushe ne take da laushi ba, zuciya ta kan bushe. Sai ya ce kuma idan ta bushe, la yuzibuha illa zikirullahi ta'ala. Babu abin da yake narkar da zuciyan, babu abin da yake sa zuciyar ta yi laushi sai zikirin Allah. Allah da kuma albarkan zikirin Allah. Ya ce wani mutum ya ce ma Al-Hassan al-Basri, ya Aba Sa'id, ashku ilaika qaswata qalbi. Ya kai baban Sa'idu, ina ko ka bushewar zuciya ta gare ka. Kaga mutanen farko suna lura da kyau, haka ya kamata, kar ka saki jiki, da zaran ka ji wani abu daban a zuciyarka ko ta ibadarka, to maza ka yi ƙoƙari kai gyara. Ta ma sai mu sake, shi wannan da yake mutanen farko suna da hattara, sai kawai kala sai ya ce azifu bi zikiri, ka narkar da zuciyar man da zikiri, kaga ya gaya mai amsa mai sauki, wanda ke nuna zikirin Allah yana narkar da zuciya, yana sa zuciya ta yi laushi. Duk bushewar zuciya idan mutum ya koma ga zikirin Allah, wallahi za ka yi mamaki yadda wannan mutumin zai samu shiryar Allah. Za ka yi mamaki. Shi ne sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa za zakar Allah ta'ala, amma idan mutum ya zikirin Allah fa zabat tilkal qaswa, sai wannan bushewar na zuciya ya tafi, sai ya narke. Saboda me? Saboda an samu maganin sa. Yace kama ya zubur rasasu fin nar. Don haka Ibn Qayyim Jawziya ya ce fa idza uzibat qaswatul qalbi bi misli zikrillah, ta zuciya da maganin zuciya gaba ɗaya suna ƙarƙashin zikirin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da salaf suka tabbatar, kamar misali al-Imam Makhul ad-Dimashqi wanda shi ma tabi'i ne, yace zikrullahi shifa'un, zikirin Allah magani ne ga rayuwar ɗan adam, kamar yadda zikirin mutane cuta ce. Inda a ce za ka mai da hankali ga zikirin Allah, to babu shakka sai ka samu nasara. Me ake nufi? Misali, a kowace rana za ka yi zikirin Allah aƙalla sau 100, zikirin da ba a ƙayyade musu adadi ba. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Waɗannan dukkansu al-azkarun mutlaqa ne. Babu laifi don kai, babu adadi. To in kana yi duk safe, kana daɗa samar ma zuciyarka lafiya. Al'imamu Makul ya ce, amma idan duk safe za ka sa a siyo ma jarida ka karanta warka 100, kaga zikirin mutane ke. Ya ce, to babu shakka zuciyarka sai ta samu ibtila'i kafin ka bar duniya. Kuma wannan haka ne, saboda wanda duk ya mai da hankali ga Allah yana samun waraka, wanda ya mai da hankali ga sanin labarin ɗan adam, to ina ruwanka ma da labarin ne, na ruwanka. Saboda ka mai da hankali ga addinin Allah, wanda shine abin da ya tabbata. Idan ko har za ka karanta jaridan, to ya kamata zikirin ka yi karatun jarida. Da wannan shine bayanin al-Imam Makhul. Yace bi dhikri yasra'u al-abdu ash-shaytan kama yasra'u ash-shaytanu ahla al-ghafla. Idan kai rike zikiri, to idan aka tashi damba da kai da Iblis, yace kiftawar ido kana ka da shi. Sai ce kamar yadda gafalallu idan sun tsaya damba da Iblis, a kiftawar ido yake ka da su. Kaga gafalalle bai da wuya shedan ya ka da shi. Amma idan mutum yana zikirin Allah ba zai taba yiwuwa mutumin da yake zikirin Allah shedan ya ka da shi ba. To sannan akwai hadisai daban-daban wanda suna da ɗimbin yawa, wanda ya zo da bayanin albarkan da Allah ya sanya mana game da waɗannan nau'ukan zikiri. Kar ka ɗauka cewar sai wani zikiri mai wahala, ba mai wahala ba ne. Yanzu misali, akwai hadisin Zaid bin Arqam da annabi yake cewa inna hadhihi al-hushush muhtadara,
annabi sai da ya fara gaya masa bai kun ga banɗaki, kun ga salga, shadda, masai, wurin ba haya kenan ko? Manzon Allah ya ce kun ga wannan gurin shedanu na zuwa, saboda ka yanda kake zuwa haka aljani yana zuwa, yanda kake zuwa haka aljani yake zuwa. To sai manzon Allah ya ce fa idza qala ahadukum, kafin ka shiga sai ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi. Allah ina neman tsarinka game da mazajen aljanu da matansu, wanda inda zaka ce bismillah ya wadatar. Me yasa? Saboda hadisin sayyidina Ali bin Abi Talib, manzon Allah ya ce satur ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adam, abin da ke hana aljani ya ga al'auranka, tunda annabi ya ce da mu da aljanu muna haduwa a masai, muna haduwa a banɗaki, to tunda muna haduwa kaga wani zai ga al'auran wani, tunda kai ba ka ganin shi kaga shi yake ganin al'auranka. To sai manzon Allah ya ce abin da kawai yake hana aljani ya ga al'auranka, iza dakhala ahaduhumul khala, kafin ka shiga makewayin ka ce bismillah, an gama. Ashe kaga shi musulmi idan ma ana neman layan bata ga shedan, to musulmi yana da shi. Bismillah din nan in ka faɗa to iblis gaba ɗaya ba zai ganka ba. Duk wani shedanin da ke ban ɗakin har ka shiga har ka gama ba zai ga al'auranka ba. To ba nan kaɗai ba, akwai riwaya ta Anas bin Malik, wanda akwai riwaya ta zo tana Irwaul Galil, hadisi na 50, wanda manzon Allah yake cewa idza wada'u siyabahum, duk sa'ilin da zaka cire tufafi kace bismillah, to a gida ko a daji ko a banɗaki aljani ba zai iya ganin ka ba. Kaga kenan ba zai ma ganka ba, bare ya iya shiganka, bare ya cutar da kai. To san haka annabi Jabir yake cewa idza dakalta ala ahlika, wannan ya gwada mana albarkan tasmiya, shine kiran sunan Allah tabaraka wa ta'ala duk sa'ilin da za mu shiga gida, duk sa'ilin da za mu aikata wani abu, ko da baka rike nau'ukan zikirin nan ba, yana da kyau ka kiyaye bismillahi, kamar inda Imam Bukhari yayi babi, muke cewa Imam Bukhari ya ce fi jami'i ahwalihi, kar ka yadda rayuwarka gaba daya a rasa bismillah, kar ka yadda, don wannan kalmar tana da albarka mai yawan gaske. To Allah ya faɗa mana, saboda ka in zaka shiga gida ga sallama da zaka yi, kuma wannan ma ya dace da aya ta 61 ta suratul nur, fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah. Kaji abin da Allah ya ce, idan za ku shiga gida ku yi sallama, ku yi makawunan ku sallama. Wannan gaisuwa ce daga wurin Allah, mubarakatan tayyiba, gaisuwa ce mai albarka, gaisuwa ce kyakkyawa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum ta'qilun, kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa saboda ana fatan ku zama masu hankula. Allah ka sa mu iya hankali. Don haka ka'ida ne, don mutumin da ya yi sallama zai shiga gida, akwai albarka na musamman da Allah yake mar, saboda wannan ayar idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, sai Allah ya ce tahiyyatan min indillahi mubaraka tayyiba. Akwai hadisin Jabir Abu Umama al-Bahili, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane uku Allah ya ɗauki nauyinsu. Allah ya ɗauke nauyi. Ɗaukan nauyin da ya yi, baminun Allah in asharu zika wa kufiya. Idan ka rayu a duniya, Allah ya alkawari sai ya baka arziki. Allah ya yi alkawari sai ya baka kariya. Mutane uku, in dai kana cikinsu, Allah ya yi alkawari in ka samu tsawon rai, to zai baka arziki kuma zai baka kariya. Wa in mata idan ko ka mutu, Allah ya maka wani alkawarin adkhalahul janna, zai shigar da kai gidan aljanna. Ka duba garaɓasa. To su waye mutane uku din nan? Na ɗaya sai manzon Allah ya ce man dakala baitahu fa sallama. Gidansa ne ya zo shiga, gidansa, amma sai ce assalamu alaikum. Gidan shi ne, amma da ya zo shiga sai da ya sallama. Manzon Allah ya ce fa huwa baminun alallahi, yana cikin waɗanda Allah ya ɗauki nauyinsu. Tun mutumin da zai sallama in zai shiga gida, to kaga ba ma wai shiga da fita kurun ba, a wannan hadisin
abinda manzon Allah ya ce kulluhum daminun ala Allah in asha ruzika wa kufiya. In mutum ya rayu to tsawon rayuwarsa Allah zai bashi arziki, ba zai samu kunci ba, sannan tsawon rayuwarsa wannan mutumin Allah zai isar maka damuwar shi, saboda haka Allah zai rika biyan bukatanka, zai rika baka kariya. Mutum na farko shine annabi ya faɗa wanda zai yi sallama idan zai shiga gida. Na biyu wa man kharaja ila masjidi, idan mutum ya fito daga gidansa kawai ba inda ya dosa sai dai masallaci, ba kasuwa za shi ba, zai je ne ai sallah da shi. Wannan shine mutum na biyu wanda ya samu kariyar Allah da alkawarin Allah zai bashi arziki. Manzo Allah ya ce fa huwa daminun ala Allah. Sai mutum na uku shine wanda aka tafi yaki da shi, kharaja fi sabilillah. Duk mutumin da aka fita za a tafi yaki da shi, kaga ya tafi yaki ne a hanyar Allah, fa huwa daminun ala Allah. Waɗannan su ne mutane uku waɗanda Allah ya yi alkawari ya ɗauki nauyin al'amuransu, kuma hadisin yana sahihu targhib, hadisin 321. Allah ka samu dace da wannan dama ta zikirin ka ko da yaushe. Karanta aya ta gaba. أفأنت تسمع الصم أو Magana da aka fara magana ce akan wanda ya yi makantar da gangan ya daina zikirin Allah ko? Wa man yashu an zikirin rahmani, wanda ya yi makantar da gangan ya ƙi zikirin Allah za mu haɗa shi da shaiɗan. Allah ya magana wannan shaiɗan ba zai rabu da shi ba sai ta kai ga makomarsa da makoman shaiɗanin duka wuta ne. Sai ne sai Allah yake ma annabi magana game da wannan mutumin da ke nan ya rabu da zikirin Allah har Allah ya jarabce shi da makantar zuciya. Shine sai Allah ya ce afa anta tusmi'u summa, kana ganin zaka iya jiyar da wannan wa'azi? Kana tsammanin wa'azinka zai iya sa yayi tasiri ma wannan mutumin as-summa wanda ya zamanto kurma ne, au tahdil umya, ko zaka iya shiryar da wancan makahu wa man kana fi dalalin mubin, wanda ya tabbata yana cikin bata mabayyaniya? Kaga kenan ya nuna cewa akwai mutanen da ko manzon Allah ba zai iya shirye da su ba. Duk irin wa'azin Annabi Muhammad ba zai iya sa su ji wannan wa'azin ba. Allah ka tsare mu. Me yace a gaba? فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. Allah ya ce fa in ma nasabanna bika, to in ma mun tafi da kai ya kai Muhammad. To wannan kaga ana magana ne da Annabi game da kafiran Makka, saboda ana ta gwagwarmaya, mutanen Makka suna ta cutarwa ga manzon Allah da musulmai. To shine Allah yake rarrashin Annabi Muhammad, shi ya kai Muhammadu in ma mun tafi da kai. To wannan kalmar ta zo da dan sauki. Me ake nufi da nasabanna bika? Mun tafi da kai musta'malun littawafi. Asali Allah yana nufi in mun ɗauki ranka. In mun ɗauki ranka, Allah ya sa ajalin annabi ya zo, ba a riga an hallaka mutanen Makka ba, sai Allah ya ce fa inna minhum muntaqimuna, mu masu ukuba ne gare su. Wato ko kana da rai ko baka da rai sai mun yi ukuba ga mutanen garin nan. Kaga wannan alkawarin Allah ne. Fa in ma nashabanna bika fa inna minhum muntaqimun, alkawari ne. Amma anan kaga Allah bai ce in mun kashe ka ba. Ta ina za mu gane fasaran kenan? Saboda akwai gurare guda biyu a Alƙur'ani inda Allah ya faɗa ma annabi irin haka. Kaga nan yace fa in ma nazhabanna bika, to ya fassara a suratul Ra'd aya ta 40. Wa in ma nuriyannaka ba'd allazina iduhum aw natawaffayannaka. Kaga ya fassara kalmar kenan. Dan anan yace fa in ma nazhabanna bika, in ma za mu tafi da kai, tafiya da kai, ya fassara a suratul Ra'd yace aw natawaffayannaka, wato idan mun karbi ranka, fa inna ma alaikal balagu, iyakar aikin ka shine ka isar da sakon Allah, wa alainal hisabu, mu kuma aikin mu shine mu yi mabayin mu hisabi. In ka dawo suratul Ghafir aya ta 77, Allah ya ce ma Annabi Muhammad fasbir inna wa'dallahi haqqun fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka.
sai ya ce fa ilaina yurja'un. Imma mun nuna maka azabar, wato tana yi wa Allah ya mutanen maka azaba annabi yana da rai, kaga zai gane ma idanunsa, ko kuma Allah ya musu azaba annabi Muhammad ba shi da rai, yarin Allah ya karbe shi, amma dai Allah ya gaya ma annabi na yi alkawari sai na yi musu azaba. sai Allah ya ce aw nuriyannaka alladhi أو wa'adna نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. Allah ya ce aw nuriyannaka alladhi wa'adnahu, ko mu nuna maka abinda muka musu alkawarin, wato tana yiwa Allah ya nuna ma annabi alkawarin azabar da yau mutanen Makka. Allah ya ce fa inna alaihim muqtadirun, mu dai masu iko ne kansu. Allah yana da iko, shi sa ya kawo kalmar al-iktidar, muqtadiru. Allah ya ce mu masu cikakken ikon azaba ne ga mutanen Makka. Saboda ka iyakar abin da ake so da kai, fastamsik billazi فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. sai Allah ya ce wa annabi Muhammad fastamsik billazi uhiya ilaika, saboda ka damki abin da aka maka wahayinsa, kaga ba a ce ka rike ba, ka damka. saboda ka mu yi riko da sunnar manzon Allah da ƙarfi. Allah ka sa mu iya. Allah ya ce ma annabi ka damki abin da aka maka wahayi, sai ya ƙara tabbatar masa innaka ala siratin mustaqim. Kaga wannan jinjinawa ne ga manzon Allah. Allah ya ce lallai kai Muhammad kana tafarki madaidaici. Wannan yana da yawa a cikin Alƙur'ani, yana da yawa. Zaka ga ana cikin magana sai Allah ya tabbatar ma annabi yana kan tafarki na kwarai. To sai Allah ya ce masa me? وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. Allah ya ce wa innahu la zikrun laka, kuma kaga shi Alƙur'ani din nan daraja ce gare ka ya kai Muhammad. sallallahu alaihi wasallam. Daraja ce gare ka, kuma darajar ma ba kai kadai ba. Yace wa liqaumika, har mutanen ka din ma. Kaga kenan Allah ya san gaba. Allah yake gaya ma annabi Muhammad, Alƙur'ani daraja ce gare shi, mutanen Makka ɗin ma ‘yan uwansa, Alƙur'ani daraja ce gare su. Sai ce wa sawfa tus'aluna, kuma sai ma an muku tambaya kan wannan ni'imar a kiyama. Saboda babban ni'ima ce, yanzu idan aka ce ana son a san kabilar manzon Allah, sallallahu alaihi wasallam. kai ka san ina suke, suna Makka. Za a ce ai sai ka je Makka. To kaga wannan ba daraja ce gare su ba? Duk duniya ana son a ga wanda ma ya taɓa haɗa jini da manzon Allah. Ko da tsakaninsa da annabi an samu mutum sun kai 1000, wannan mutumin sai ya samu girmamawa a wajen mutane. Amma kafiran Makka a lokacin ba sani ba. Shine Allah yake gaya ma annabi, ce kaga Qur'anin nan daraja ce gare ka, kuma mutanen Makka ɗin nan ma Alƙur'anin daraja ce gare su, har ma sai an musu tambaya a kanta a kiyama. Don wata ni'ima ce, idan aka ce yau ƙabila kaɗai da manzon Allah, ya maka babban ni'ima. To, kaga kenan za a tambaye ka a kiyama, wata wasaufa tus'aluna. Kuma in ka dubi suratul mu'minun aya ta 71, nan ma Allah ya faɗi magana kamar haka, ya ce, bal atainahum bi zikrihim, mun zo musu da abin da ya ɗaga darajar su, fahum an zikirihim mu'ridun, amma sai suka kau da kai game da abin da ke daga darajarsu, saboda ba sani ba. Kaga suna faɗa da Alƙur'ani, suna faɗa da manzon Allah, ba su san cewa duniya balarabe bai taɓa samun daraja irin aiko annabi Muhammad ba. Ba sani ba, yanzu inda a ce kafiran da suka yi zamani da manzon Allah za a tada su a yau, wallahi sai sun yi kuka, za su ce haka muka ki wannan mutumin, duniya ta karɓe shi, mu mun ki shi. Shi yasa Allah yake cewa bal atainahum bi zikrihim fahum an zikrihim mu'ridu, mun ba su abin da zai daga darajar su, sai gashi kuma sun kau da kai ga abin da ke daga darajar su. In ka dubi tafsirin al-Imam Tabari, yace ma'ana zalika, al-Imam Tabari yace bal atainahum bi sharafihim, mun zo musu da abin da ya daga darajar su. Wa dalika dalili kuwa anna hadha alquran kana sharafan lahum,
al-imam tabari yace ai alqur'anin nan daraja ce ga larabawa dangin manzon Allah li'annahu nazala ala rajulin minhum saboda duniya duka inda aka ce alqur'ani waye aka saukar ma alqur'ani za a ce balarabe ne a wani gari yake a makka me yaransa qurayshawa sai da waɗannan qurayshawa ko suke faɗa da manzon Allah li'annahu nazala ala rajulin minhum fa'arabu anhu wa kafaru bihi sun kauda kai ga manzon Allah suka kafirce masa maimakon haka maimakon Allah ya nuna wato ya la'ance su sai Allah ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika kaga sai yake daga darajar alqur'ani ga annabi Muhammad yake daga darajar alqur'ani ga manzon Allah da kuma jama'arsa wa huwa ma'a dhalika dhikrun li rasulihi wa qaumihi wa sharafun lahum kuma ba su kadai ba duk mutumin da ya rike alqur'ani saboda wannan kalmar kaga kamar da yace wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika a can kuma yace bal atainahum bi dhikrihim to duk mutumin da ya rike alqur'ani sai Allah ya daga shi a duniyar nan kafin a je lahira ya kamata mu san da wannan domin akwai hadisin Amir bin Wasila Nafi bin Abdul Harisi ya hadu da Sayyidina Umar bi Usfan Sayyidina Umar yastamiluhu ala Makkah dama Sayyidina Umar ya nada shi gwamnan Makka sai gashi sun hadu a Usfan ga sai na Umar ya hadu da shi a wani gari sai ya ce mar manista amalta ala ahlil wadi kai da na baka gwamnan Makka wa ka bar wa Makka a hannunsu kafin ka zo nan kafin ka yi wannan tafiya waye ka bar Makka a hannunsa faqala sai ya ce ibnu abza kaga ba masa habi bane sai na Umar bai ma san shi ba sai ce man ibnu abza wani ne kuma ibnu abza zaka bar Makka a hannun wani wai ibnu abza sai ce maulan min mawalina wani yantaccen bawa ne kaga ba ma mai yanci bane yantaccen bawa ne daga cikin bayinmu sai na Umar ya ce to lalle laifin ya isa istahlafta alaihim maula na baka gwamnan Makka zaka bar Makka ka dauko wani wai shi ibnu abza wanda ba ma sahabi bane baya ga haka bayan ba sahabi bane kuma ma yantaccen bawa ne idan aka ce yantaccen bawa ne kaga kenan akwai mutanen da ba za su girmama shi ba ya fi su daraja a cikin sun fi shi daraja nan take sai ya ce masa sayyidina Umar innahu qari'un li kitabillahi azza wa jalla ai makarancin alqur'ani ne ya kai amirul mu'minin ya san alqur'ani wa innahu alimun bil fara'idi bayan alqur'ani ya san farillai kaga kenan ya san fiqhu sai na Umar sai ya ce a to tsaya sai na Umar ya ce dakata amma inna nabiyyakum qad qala naji annabin ku ya ce na taba jin annabin ku ya faɗa wato ba wai yana nufin banda shi ba wato yana nufin annabin mu gaba ɗaya na taba jin yana cewa inna allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman Allah yana daga wasu mutane ta albarkacin wannan littafin wa yada'u bihi akharina kuma Allah yana kaskanta wasu mutane ta dalilin wannan littafin saboda haka mutane da yawa suna samun ɗaukaka dan me dan alqur'ani wasu kuma Allah yana wulakanta su saboda me saboda taba alqur'ani saboda haka shi alqur'ani dalilinsa mutum yana samun ɗaukakar duniya ya samu na lahira wannan hadisin yana sahihu muslim babu fadli man yaqumu bil qur'an wa yu'allimuhu hadisi na 817 saboda haka yasa al-imam al-qurtubi a littafin al-mufhim da yake sharhi game da wannan hadisin al-mufhim lima ashkala yana juz'i na shafi na 446 yace ya'ani yusharrif wa yukarrim wato abinda sai na Umar yake nufi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana daraja mutum a duniya saboda alqur'ani wa yukrim fi dunya wal akhirah haka nan kuma Allah ya baka karamci a nan duniya ya baka a lahira wa dhalika bi sabab al-i'tina'i bihi saboda kulawa da alqur'ani wal ilmi bihi ko saboda ka karanta shi wal amali bima fihi kuma kana aiki da abin da yazo a cikin alqur'ani to sannan
ba wannan ne kadai ba, saboda alqur'ani abubuwa guda biyu yake yi, imma hujjatul laka aw alayka, ko dai alqur'ani ya zama hujja gare ka ka samu tsirar duniya da lahira, ko alqur'ani ya zama hujja a kanka na halakar duniya da lahira. Saboda kai sa yake cewa yuhaqqiru wa yusaggiru fi dunya wal akhirah. Idan kana son ka ga kaskanci nan take, to ka kama faɗa da alqur'ani. Duk wanda ya takali alqur'ani ba zai gama da duniya lafiya ba, Allah sai ya karya shi, saboda alqur'ani yana tare da ƙarfin Allah. Me dalili? Saboda maganar Allah. Don haka alqur'ani siffar Allah ce, don haka babu wanda ya isa gagari alqur'ani. Wa zalika bi sababi tarkihi, haka ko da baka karanta alqur'ani ba, idan ka bar aiki da alqur'ani wal jahl bihi, ko ka jahilce shi, gwargwadon nisantar kaga alqur'ani gwargwadon wahalar da zaka sha a duniya. Saboda ka idan ka kusanci alqur'ani sai wahalar ta zo da sauki, yardan Allah ta zo da sauki. Idan ka iya alqur'ani ka san ma'anarsa amma babu aiki taraka al'amala bihi, to babu shakka mutum zai ga fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai hadisin Buraida bin Husayb al-Aslami wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qara al-Qur'ana wa ta'allamahu, wanda ya karanta al-Qur'ani wa amila bihi, ya zama bayan ka karanta al-Qur'ani kana aiki da abinda al-Qur'ani ya zo da shi. Kaga kenan ba wai haddan kawai ba. Ulbisa yawmal qiyamati tajan min nurin, Allah zai dora masa wani kambe na haske a ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya ce dawuhu misla dawi shamsi, hasken wannan kamben da za a dora a kanka yana kama da hasken rana a duniya a yau. Hasken ka kai kadai kuruk ya kai hasken rana, in ji manzon Allah. Sai annabi ya ce wa yuksa walidahu, sannan iyayenka za a kira su a tufata su hullataini, za a ba su saitin kaya biyu na aljanna. Sai manzon Allah ya ce la tuqawwamu bihim duniya gaba ɗaya da za a sayar da ita, a haɗa kuɗin ba zai sayi kayan da aka ba iyayenka ba, in ji manzon Allah. Kimar duniya gaba ɗaya a sai da ita, a ce za a sayi wannan tufafin da aka ba iyayenka, wallahi ba zai saye su ba. To idan aka ba su, za su ce man kusina haza, waye yayi sababin aka ba mu wannan tufafi? Za a ce bi akhdhi walidakuma alquran, saboda ɗanku ya haddace alqur'ani, yana aiki da shi. Kar mu manta wannan kalma, saboda farkon hadisin abin da manzon Allah ya faɗa kenan, man qara alqur'ana wa ta'allamahu wa amila bihi. Don haka ba hadda kadai ne yake sa iyayen mutum su samu wannan ladan ba, sai yaron ya yi aiki da abin da ya haddace na alqur'ani din. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 2829. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.